Domin samar da makamin nukiliya, ana da buƙatar nau'in uranium 235. A cikin harafin kuma, uranium guda ɗaya ya kasu kashi biyu. Nau'in uranium 238 da kuma nau'in uranium 235. Amma nau'in uranium 238 ya fi rinjaye akan nau'in uranium 235. Domin samar da makamin nukiliya, ana da buƙatar nau'in uranium 235. Domin tantancewa, ana da buƙatar sarrafa nau'in uranium 238 a cikin masarrafa domin samar da kowane ɓangaren nau'in uranium 235 da kuma ɓangaren nau'in uranium 238. Abin da kamata a ce mun sani anan shine uranium mara ƙarfi zai ƙasa, sannan kuma uranium mai ƙarfi zai yi sama. Nau'in uranium 238 zai shiga ta ɗaya ɓangaren, sannan kuma nau'in uranium 235 zai shiga ta ɗaya ɓangaren. Nau'in uranium 238 zai rikaɗe kuma nau'in uranium 235. Domin gujewa tantama, nau'in uranium 235 mai jan kala zai yi rishi, sannan kuma nau'in uranium 235 zai wadata. Hakan kuma zai ba da damar fayyace kowane nau'in uranium domin samar da makamin nukiliya. Idan ba ku sani ba, ta hanyar uranium ana iya samar da makaman zamani, jiragen sama, hatta ma da wutar lantarki. Sannan kuma a duk faɗin duniya, Nijar ce ƙasa ta biyu wajen samar da uranium. Ta haka ne a fahimtar shugaban ƙasar Nijar, General Chani Abdurrahman, tuni ya tura wasu daga cikin 'yan ƙasar domin su koyi yadda ake sarrafa uranium. A ganin ku, nan zuwa shekaru a nan gaba, ya kuke ganin ƙasar Nijar za ta zama?